Albishirinku al'ummar kasar mu Najeriya da ma makwabta. Ga kamfanin AS Mai Digital Print da ke Kaduna, shahararren kamfanin da ke dauke muku fargaban yadda za ku isar da sakon gayyatar ku ga ƴan uwa da suke nesa. A kamfanin AS Mai Digital Print mun shahara wajen buga muku invitation card, wato katin gayyata na aure, biki ko suna ko birthday da kowane irin shagali. Muna yin kalanda mai karko da aminci akan farashi mai rahusa. Ina 'yan siyasa ga dama gare ku. A kamfanin AS Mai Digital Print muna buga poster mai karko da nagarta akan farashi mai sauki. Hoto ya fita tangararan. Ina ma'aikata, kungiyoyi da kamfanoni. A kamfanin AS Mai Digital Print mun kware wajen buga kowanne kala na ID card mai aminci. Ayyukan mu ingantattu ne, sai an gwada akan san na kwarai. Za ku iya samun shugaban kamfanin AS Mai Digital Print kai tsaye, wato Alhaji Abdulsalam, akan lambar waya kamar haka: 0800 37 50 33 13. Sai kun zo.